Ga dandalin jarumai, dandalin jarumai, ga dandalin jarumai. To jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ne naku Abubakar Ibrahim Tijjani wanda kuka fi sani da Selfie Stick da kanan shahararriyar tashar mu mai suna Astra 24 TV, kuma duk a cikin shirin dandalin jarumai, murya mai karsashi tare da nutsuwa. Yau ma mun zo muku da babban bakon mu, za ku ji daga gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya masoya, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku kaman kullum da kuka saba ji, Ibrahim Umar, wanda nake biyarin a waƙoƙina da Khalil Umar. Khalil Umar, barka da warhaka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sani da zuwa. Khalil Umar, ka fara waƙa tun yaushe? Na fara harkan waƙa ina ganin around tun 2020. Okay, 2020 ka fara waƙa? Na'am. Gaskiya ne. Yanzu kuma ka yi bindiga. Ba. Mana ka yi bindiga, ake celebrities ne. Ka fara waƙa, wani irin ƙalubale ka fuskanta game da waƙa? To kowace sana'a da mutum zai yi a rayuwarsa yana fuskantar ƙalubale kala-kala. Amma shi naka ƙalubalen ya ka fuskance shi? To gaskiya zan iya cewa ni ƙalubalen da na fi fuskanta a waƙa, idan na dan alakanta da sauran yadda na ji mawaƙa suna faɗa, nawa bai taka kara a karya ba. Okay, naka. To ai ya nakan yake? To baka fuskanta ba ko ka fuskanta? Na fuskanta gaskiya. To na iri ne? To fuskantar ƙalubalen na fi fuskanta wanda yake so tari, za ka iya zuwa ka yi aikin ma ka gama aikin complete. Kana zuwa studio. Kana zuwa studio sai a ce baka ai kwamfuta ta samu matsala, aikin ma amma wannan ne sai abin nan. An yi wa wannan gaskiya. Kuma ka biya kuɗin studio? Ka biya, za ka biya kuɗi yayi, a bar sai a zo a ce ka ai aikin an samu matsala, kwamfuta ta ci, za a je a formatting, za a yi waye. Gaskiya ne. Akwai wannan gaskiya. Akwai wannan. Amma yanzu misali, yanda kake irin waƙoƙinka, ya irin waƙoƙin naka suke ma dai tukunna? To waƙoƙin da na fi wanda aka fi sani na da su gaskiya, waƙoƙi kala biyu ne zuwa uku. Da wanne da wanne? Na farko akwai waƙa ta soyayya da muke yi, soyayya, wanda yake ma alhamdulillah ta kawo alkhairai da yawa. To sai wanne? Sannan nau'i na biyu kuma zan ƙara kallo shine nau'in waƙoƙin siyasa. Waƙar siyasa sai wace? Sai kuma waƙa ta irin mai gida haka da za ka yi ma. Ta yabo? Ba ta yabo ba. Ta maula dai? Ba ta maula ba. Ta mai gida, ta maula mana. Kawai to me a ciki? To waƙa ce da za ka yi ba mai gida, za a tura maka a ce da Allah ina son za ka yi min waƙa akan ko kai ma waƙe ni da ni da iyali. Kana ji? Na'am. Waƙar maula yake, ba wani abu bane, ni ma ina yi. Waƙar maula kake. Ai ka sai maula ne, wani su tari za a ɗan kallo ba sun saurari su daki abin irin. To kai dai ba kana samu ba? To alhamdulillah. To shine kawai. Alhamdulillah. Kana yi ba matsala. Ai haka ake so. Yanzu nan da kake waƙan nan, kawai in ka je gurin taro, gidan biki, ko gurin taro haka, kawai kana waƙa ka ga fans suna ta bin waƙar ka, suna ga wance, ya kake je a ranka? Gaskiya abin nan yana man daɗi sosai. Sosai ina jin daɗin wannan, saboda haka yana nuna maka cewa kana yin wani abu wanda yake mutane suna jin daɗin sa. Suna jin daɗin shi, gaskiya ne. Kuma za ka ci gaba da basu ne ko guduwa za ka yi? To ai duk abin da kaga Allah ya baka, kaman kullum harkan waka da ake kallon ta baiwa ce. Kuma nasara ce, ba kowa Allah ke ba wannan ba. Gaskiya ne. To da abin da matakin da ka tsinci kanka kai, ka gode ma Allah, ka kuma roƙi liɗufi a kansa. Gaskiya ne. To amma yanda kake yanda kake waka, ya mutane suka fahimce ka a yan uwa, abokanai ko kuma yan unguwa haka? To shi mutum baka ko me zaka yi ma dan adam, baka iya masa 100% ba. So da ubangijin da halice mu ma ba ma iya yin abu mu sai 100%. Yawa shi dan adam, kowane dan adam akwai yanda yake kallon rayuwa. Amma ai amsan nake so in samu. Ya suka ɗauke ka? To sun ɗauke ka ɓata gari ne, ko sun ɗauke ka mai aika sako, ko sun ɗauke ka a nagari? To yawanci
ana ɗaukan wanda ya shiga harkan waka kaman mutum ne wanda ake kallon sa mutumin banza ne. Kuma kai ga ka ya sai ne ya ustaz ga shi gular ka ga a wani carbi na gani a ajiyun kama da da ka sa ajiyu ya sai to gafin na fara haka a gaskiya ba ma taɓa tunanin zan yi ba. Za ka yi ba. Amma kuma ya kake kallon mawaƙa kafin ka fara? Kafin na fara? Ina musu kyakkyawan fata. Dama za ka so sun da kai ma yanzu kana ɗan waɗan za ka faɗa. A ni normally rayuwata ba na ma mutum mummunan zato. Kawai in mutum ya zaɓa abu ya ga ya kawai ni na kan ga duk abin da ka ga mutum Allah ya bashi baiwa a wannan kawai to akwai dalilin da yasa Allah ya shi. To duk mutum duk condition da ka ga mutum ya samu kansa to akwai dalilin da Allah ya sa. Sai dai mutum ya amfani da wannan kuma wajen sauya abin wajen sauya ya koma da kala daban. Amma iya waka kake ko kuma akwai wani abu da kake daban da yake kawo ma kuɗi? Ina da sana'a. Okay, ka me sana'ar? Ni sana'a da gayyanin injiniya ne. Okay, injiniya ne. Kuma na biyu ni dan kasuwa ne gaskiya. Injiniya wani iri kuma? Ni yanzu in ka kawo injiniya me in na kawo yanzu injin ku da zai samu matsala. Cikin ganin lokaci na san matsalar sa ina zuwa yanayin yanzu zai inji zai mutu ma yanayin mutuwansa ina ji na san me matsalar da ya sa ya mutu a hakan kai bakanike ne alhamdulillah bakanike me baki ba da ai ina proud da sana'ata ka ganka kuma kai ka ce irin to wannan kuma ai duka wanda ka ganshi na yawo daka wannan na daga cikin yanayin mutum. Okay ne. Okay, kai dai in ka gama sana'an ka za ka yi kayan ka kwalliya ka fito. A to yanzu alhamdulillah ka kalle ni yanzu an ce in ba da na faɗa wannan ban yanzu ma ban ga amma dai na yadda da dai ban gama yadda ba amma na yadda. Yawa ni wannan abu ne kuma daban. Gaskiya ne. Yawa. To amma yanzu akwai wata waka da zamu ji da sabuwa da kake tunanin zaka mana ko album ne? To yawanci gaskiya masoya suna ta maganan ya kamata kai mana album ya ka album kuma da bidiyoyi ma. So tare na samun kiraye a ce to ai kai ya kamata a ce ka yi bidiyon wakan ka ko kuma ka zo ka yi mana album da ya kasance to ina processing yin wannan din amma ba a kai ga yin wannan ba a kai ga yin yanzu dai a saurari waka da zaka saki nan gaba gaskiya dai akwai ko sai akwai waƙoƙi akwai ba ɗaya bace ba kenan ba ɗaya bace gaskiya ne suna nan to dan ba muka dan daga cikin su insha maka Allah to dan rera mana ɗaya daga cikin waje yanzu akwai wacce nake shirin sakin ta yanzu ai raira mana nan kusa okay da raira muku ita mana to akwai gani da ke a bar kauna karki bar ni can baya ki kula da soyayya ta karki sani in kuka kada Allah tsaya karka karasa wakan nan sai ka sa budurwata ta ce ni ba amma dai ka ban mu wakan nan ni ma na baki kin ji babe na bar mu wakan nan gaskiya sai ka kawo wani abu shikenan kai sana'a ce na baka kun ga na bashi abin da na bashi a dai to masha Allah to nagode da ayi abu ma ka yaba shi wannan tukwisi ne gaskiya ne yanzu to wani sako zaka ba da masoyanka a gurguje to masoyana kullun su ne abin alfahari na a koyaushe inda ba wani baza da rawa da nakan iya takawa sai da su gaskiya saboda kullun ina masu fatan alkhairi kuma ina godiya da irin kauna da soyayya da suke nuna min gaskiya ne to masu tasowa starting point wayanda basu fara waka ba ko of coming artist masu tasowa na'am wani shawara zaka ba su akan wannan harka da ake yi to shawaran da zan iya bawa wayanda za su zo taso nan ko suke tasowa kowane abu da mutum zai yi na farko ya tsarkake niyyarsa na biyu ya zama mutum ya yi bakin gogarinsa ya hada da haƙuri yawaita addu'o'i ka neman lullufi akan abin da kake yi gaskiya ne so mun gode sosai Allah ya saka masha Allah gaskiya ne kana waka sosai ba na wannan waka ina ga mu kamun sosai to ina godiya sosai da sosai so jama'a kamar yadda kuka sani muna cikin shirin dandalin jarumai tare da bakon mu Khalil mai waka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na dandalin jarumai murya mai nutsuwa da godiya gare ku masoyanmu kar ku manta kuna tare da ni Abubakar Ibrahim Tijjani wanda kuka sani da selfie stick daga Asra 24 gaskiyar zance mun gode dandalin jarumai dandalin jarumai